Mamman, na rantse da Allah, ka bi rayuwa a hankali. Gaba ɗaya ka lalace, ka bu duniya, ba ka Legas, ba ka Port Harcourt, ba ka Oyo, ba ka Okere, ba ka Enugu. Sai yawon gidaje na karuwai. Saboda me? Ka duba inda ka ƙara ramewa, ka faka kibada. Tsakani da Allah, ka je ka tara gashi, sai ka ce, me tallan gurasa. Saboda Allah, to na rantse da Allah ka kiyaye, ni sai in shekara 20 ban sa mace ido na ba. Matata ta sunna ma sai in shekara 7. Ban sa ta ido ba, ina sai na istighfari. To na me? Nagode. Ka kiyaye. Godiya nake. Babu komai. Wallahi ba komai. Mu dan Allah muke yi. Subhanallahi. Malama lafiya zaki zo ga mana haka? Sarara. Biyo Allah. Abin da nake ya haka. Allah wace ce? Ke wace ce? Malama lafiya. Kin san ne? Au kana nuna baka san ni ba? Da Allah malama ba gurin nan. To, Kai da Allah malamin shi. Me ka gani jikina? To shi ya ma. Inna lillahi wa inna ilaihi. wa Yanzu fa ya gama yi min waziya nan guraren fa. ni zaki mashari ba Allah. Malam ka gyara halinka fa. Ni Ka zaki wanta mashi. sadda kai kenan. Ka gyara ciki ne fa. To ciki kai shaida ka gani? A to malam tun da dai ta zo. To Abu ya tabbata. To ga shaida nan ta zo da shi. Allah shirye ka. kin san menene? Ba miji ka shari ba? Na sai ka ki kara guri. In kin ga jama'a guri, in ki rika zuwa guri na? Ba miji ka shari ba? Ka shaidin menene? To ciki ni kadai ne shi ma? Ni kadai ne shi? Eh? Yanzu kake tambaya kai kadai kai? Na tambaye ki. Kai da wa kai shi? Ni kadai ne shi? Ki je Lagos can da kika zauna. Ki same su. Na nutsi da Allah. Ke, na fi ki shari, na fi ki lalacewa. Na kuma fi ki iskanci. In gaya miki. To na nutsi da Allah. In ke ƙara zuwa cikin jama'a. In kika tozarta ni. Sai na suma da ke na nutsi da Allah. Shegiya. In ka san wata baka san wata ba gidan ku zan ji.